wani abin ka yake so bai damu da rayuwa taka ba, ya riga ya kare, dole yadda kwallon mangwara dan kuda su bashi lahiya. Ya cimma buri na shi, baka da amfani a gurin shi. Amana gaskiya ce in ka ci ta sai ta ci ka sa a ranka kayan makanka tanadin da ba za ka iya biyan shi ba. Musa ta kanan man ni nike magana. Ya an ji daɗi tare, a daure a sha wahala tare, babu mai maganin wannan tsanani sai dai Allah. Wanda ka cire a cikin rana baya da wani buri a cikin rayuwa illa ya maida ka cikinta. Wanda duk ya mini halacci ba za ni manta ba, ka mini kankara ni ma dole zan ma na itace. Ko ban saka ma da abin da kai mini ba zai iya kokari na da abin da Allah ya sa a gare ni. Amma yanzu babu amana, na gaya muku yanzu babu amana, kuma alkawali shina da wuyar cikawa. Ya ai maka sheri ka daure ka mai da alkhairi dan Allah kar ka rike wani a cikin zuciya taka. Amma yanzu da yawa suna ganin ba su iyawa, sun ga rayuwa babu amana. Wanda dukkan ba sai ya cita, dan haka ba za shi rike maka alkawali ba. Wallahi akwai ranar sakayya. Ka sa a ranka abin da ka ɓoye a cikin zuciya ta, karan nan ba za ya zamantowa a ɓoye ba. Dole ne gaskiya za ta bayyana ranar da ƙarya ba za ta yi aiki ba, ranar da ƙarya ba za ta yi aiki ba. Ina ganin zan bar ku anan ni Musa ta kanan man. Na bar ku lafiya sai wata rana, na bar ku lafiya sai wata rana, ni Musa ɗan garin ta kanan man nake. Wai ina masoya fata alkhairi ina gaya muku jina ya hi gani na ni ɗan garin ta kanan man sai da ku.